Ranka ya daɗe mai gari. Na'am. Ina neman amincewarka. Da ka ba mu dama tsakanin ni da wannan mutumin da kuke cewa malami. Domin a fahimci wane ne malami na gaskiya, waye na ƙarya. Me kake so ku yi? Ina son mu makabala tsakanin ni da shi don mu fahimci waye malami na gaskiya, waye na ƙarya. Alaga ta malam. Abin da kake so a haɗa ka da shi ku yi, ba zan iya fahimtar me kake nufi ba. Ko za ka warware mu? Abin da yake nufi da muƙabala, izo da littattafansa in zo da nawa. Mu tambayi juna tsakanin ni da shi domin a fanfance, domin a tantance malami na gaskiya. Kai malam, ka iya bakinka, kar ka jawo mana girgizar ƙasa a garin nan. Ba abin da zai faru. Domin ne muƙabala tsakanin ni ne domin a tantance wane ne malami ne. Babban malami. Allah hutu zuciyarka. Ka ji abin da wannan bakon malami yake faɗa. Kana da sha'awar haka? Ina so. Ka zo mu mujadala. Kai da kake ba soko. Tsohon mai kallon fim ne kai. Mujadalan nan a nan shi mujadala. Ba shi kuma shi ba shi. Lokacin kamfanin nan na shirya fina-finan nan sarauniya na gwammaja wasu suka yi yanci ba mujadala sai da aka yi mujadala ta kunin masannan da aka yi waɗannan to mu zo da kai a nuhu shi mujadala to zan zo karanta maka shi tas karamin zan zo maganin ka ba zan yi makabar da ba zan faɗi ma mujadalar ba sai na kwaɓe a nan zikidar nema duka ma mugun duka. Kana da buƙatar yin hakan don ni sai na fi kowa farin ciki kai kaca-kaca da wannan bawan Allah. Kai mashuru mana mu da mun tsaya mun ga fina-finai ya sani fin na ma da dambar take cewa masoyiya da baro to za ka gaya mun dalan an tumu da zila ina mamakin wai ƙananan almajirai ku zo ku dangaja da manya-manyan malamai zan baka mamaki. To shi kenan za a gani ka san Allah a nan garin zan maganin ka ya sunan kama mai martaba gobe a faɗa wa jama'a ko'ina su fito za su yi kallon mujadala. To ai babban malami ai abin da kake faɗa daban shi abin da ke faɗa daban. Kungurmin jahili kamar wannan shi ya ma san ya taɓa ganin ma mujadala ne ya taɓa ganin ma mujadala yanzu ka ɗari shi ka ce wani jarumi ne imu jadala ya sani zai gaya maka mu muka san su mu muke ganin yadda ake abubuwa zan kai shiru mana zan kure shi anan mugun duka zan sa ayyamar anan kure sai na kure shi ayyamar mugun duka ina tausaya maka nuna wannan karamin mugun ne zan maka billahi a ƙarna ka bagarin nan